نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يزيان ماتيني نا يني اللي تنن يني أكو غواتن رجب هجر من زم الله صلى الله تعالى عليه وسلم dubu 1445 wanda ya dace da 15 ga watan 1 shekara ta 2024 kalandar yahudu da nasara, wanda cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala da horewarsa yau zamu tayi darasi na 65 a cikin wannan littafi na mabahif fi ulumil hadisi, wanda kuma za mu tashi akan asharul masunnifa fi ilalil hadisi, ko mafi shaharan abubuwan da aka wallafa ko littatafan da aka wallafa akan ilalul hadisi. مالن يتي أفرد بعض العلماء إلى الحديث بالتصنيف. ودن سيدا جسكي مالمي سنكيبان تيكو سنتينتا إلو لن حديثي دا واللفا سكا واللفا إلى الحديث شي أكيبان تنسا بس هذا شيدا كومي با. ومنهم من صنف الإلل على الأبواب الفقهية. daga cikin malaman akwai wanda ya wallafa ilal ababi na fiqhu. ومنهم من صنفها على المسانيد. daga cikin su akwai wanda ya wallafa akan sanadodi. sanad na Ali bin Abi Talib, sanad na Abu Bakar al-Siddiq, sanad na kaza, sanad na kaza. Wal ghalibu ala manhaj kitab al-ilali an yus'ala ash-shaykhu an hadithin min turukin muayyana. Amma dai mafi galibanci, mafi rinjaye akan manhajin littatafan ilalul hadisi shine an yus'ala sheikh, shine a tambayi malami an hadithin, wato dangane da wani hadisi, min turukin muayyana, ta hanyoyi wanda suke ayyanannu. Fa yadhkuru al-khata'a fi sanadihi, idan yazo da aka tambaye shi sai ya ambaci kuskure a cikin sanad din, dan haka sai ka samu yana cewa cikin sanadi kaza akwai kuskure daga wani, illar in ka je daga wani to akan wannan nan shine ya samu kuskure, ya samu kaza. Aw fi matnihi, ko kuma ya ambaci wani waham da wani marwayci a cikin matanin sa, aw fihi ma, ko kuma duka da sanad din da matanin, sai ka samu sanad din da matanin duka akwai matsala, ko yanzu misali hadisin Abdullahi dan Abbasi wanda yayi akayin auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Maimuna bintul Harith, wanda da yazo yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tazawwajaha wa huwa muhrim. Kaga idan ka bi duk
dan hanyoyin da ka bi hanyoyin isnadin ba laifi amma matanin akwai matsala idan ka dauke shi sai ka dauki hadithin ita maimunatu bintul haris ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha ita kuma sai ka ga hadisin ta yaushe manzon Allah ya aure ta manzon Allah bayan ya gama dawafi ya gama kaza ya sauke harami ya aure ta shi wannan matanin bai da matsala amma shi kuma isnadin sa yana da matsala idan ka dauko hadisin Abu Rafi' shi ma yaushe manzon Allah ya aure Maimuna bintul Harithi manzon Allah ya aure ta bayan ya sauke harami shi ma matanin ba matsala amma shi ma isnadin yana da matsala to shine irin wannan sai ka samu wannan isnadi yana da matsala sai ya duba wancan isnadi ya duba wancan isnadin a matanin wani wuri ka samu inda ake samun ilal wani wuri ka samu ilal din matsalar a isnadi ne sai malamin da aka tambaya ya fadi matsalar da take cikin isnadin in kuma isnadin da matanin ne sai a fadi matsalan isnadin da kuma matanin kamar yanzu menene hadisin idza kana al-ma'u qallatayn lam yahmil al-khabatha hadisin imam al-bayhaqi ko kuma ashabu sunan ma imam at-tirmidhi yana da shi kaga idan aka zo wannan hace ah to a cikin isnadin akwai ibtirabi kaga ibtirabi matsala ne sana a matanin ma akwai ibtirabi kaga wannan matsala can matsala nan matsala a cikin isnadi akwai me ibtirabi a cikin matanin ma akwai ibtirabi ibtirabin yazo daga ibn abi kathir to shine wannan shine in an tambayi malami sai ambaci dar matsala a cikin isnadi ko kuma cikin matani ko cikin matani da isnadin haka ne littafin ilal din suka fara wa qad yadhkuru ba'dhu turqa as-sahihata yana yewa idan ya ambaci hadisin da aka tambaye shi ambaci matsalar sa illar ko a isnadi ko a matani ko isnadin da matani sai kuma ya ambaci wasu hanyoyi wanda suke ingantattu wanda ba su da matsala kaga sai zamanto hadisin zai inganta saboda shi saboda ga yana da wata hanya lafiyayya kamar yanzu idza kana al-ma'u qallatayn lam yahmil al-khabasa idan ka je cikin tamamil minna allamatu nasiruddin albani bayan ya ambaci wancan sai kawo hanya da take ta bata da matsala wa ya'tamidu alayha wa yu'tamadu alayha ko wa ya'tamidu alayha fi bayani illati al-hadith al-mas'ul anhu sai kuma ya dogara akan ita wannan hanyoyin da ya kawo ingantattu cikin bayanin illar hadisin al-mas'ul anhu wanda aka tambaye shi a kayinsa wa yu'arrifu ahyanan bi ba'd ar-ruwat wan lokaci zai yi ta'rifi da wasu daga cikin marwaita wa bayyana ahwalahum quwwatan wa da'fa sai bayyana wato halayen su marwaitan kuwatan wajen karfin su karfin ingancin su da'afa ko kuma raunin su wa hibzan wa dabda wan lokaci an bace irin dabdar da suke da shi da kiyayewa da hadda da suke da shi wali hada dan haka ne ma atalaqa ba'dul musannifina ala kutubihim isma at-tarikh wal ilal aw ar-rijal wal ilal da haka ne wasu daga cikin mawallafa sunan littatafan sai suka sanya masa at-tarihu wal ilal wasu kuma sai ar-rijalu wal ilal wa min hadhihi al-musannafat musannafat daga cikin wayannan wallafa wallafe na daya kitabu at-tarihu wal ilal lil imam al-hafiz yahya ibn ma'in
المتوفى سنة أبن ثلاث وثلاثين ومائتين هجرية، وقد طبع بعنوان علل الحديث ومعرفة الرجال، وحققه وعلق عليه الدكتور عبد المعطي أمين كالعجي الناشر دار الوعي الحلب. وتلتاف التاريخ التاريخ والعلل نبب مالمي واند أزام ننسى أزام ننسى بابا نسي دكبا أزام ننسى أو النمباب مغانا إلل شيني إمامي شيني إمامي أو النمباب شيني ابن مئيل كذا ساعني أبوكيني ساراني na Imam Ahmad bin Hanbal sau da yawa ma za ka samu suna tare suna yawan haduwa. Yahya ibn Ma'in ya yi at-tarikh wal ilal, wanda shi Yahya ibn Ma'in Allah ya karbi rayuwarsa a shekara ta 233 bayan hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan littafi at-tarikh wal ilal an buga shi, amma da aka zo buga shi an buga shi da unwani na ilalul hadithi wa ma'rifatur rijali. Ilalul hadithi wa ma'rifatur rijali, illolin hadisi da kuma sanin rijalul hadis. Wa haqqaqahu wa allaka alayhi, malamin da yayi tahqiqin sa yayi ta'liqi, tahqiqi da ta'liqi, haqqaqa huwa allaka, yayi tahqiqin sa yayi ta'liqi a kaisa waye yayi shine ad-doktor Abdul Muti Aminu Kalaji, wanda suka watsa kuma annashir kenan shine darul wa'i. Nabiyu كتاب إلل الحديث داك كاغونم إلل الحديث ومعرفة الرجال أنا سامنسا شبا أنا نام مخطوط با أنا سامنسا انك ديكا سامن لتاف إلل الحديث نا إمام ونن إلمن تم أفرقو چم تشكرا وجن دبوت أياد دلي بيوكو دوانا أب تسيكو من بيو إلل الحديث للإمام أحمد بن حنبل كغا أبوكينسا المتوفى سنة الحادية وكو الإهدى وأربعين ومائتين هجرية، ويوجد منه جزء مخطوط سيئلل الحديث نا إمام أحمد بن حنبل واندير سيجراتنا لشكالة لليبيو دا أربعين داندا ما ابن مئين يارغاش متوى ويوجد منه جزء مخطوط انا سامن واتو وني ينكي دغا cikin sa makhtudi ma'ana ba buga shi gaba daya ba akwai wani bangare na sa makhtudi ne. Na uku kitabul musnad al mu'allal lil hafiz yaqub bin shaybata as-sadusi al-basri المتوفى سنة 62 ومائتين هجرية. سيكما لتافهم المسند المؤلل نبب مالمي يعقوب ابن شيبة السدوسي البصري wanda ya rasu hijira tana da shekara 262 kaga har yanzu dai muna wannan karnin ne. Wa qad tubbi'a al mawjud minhu, wanda yake nan daga cikin sa an buga shi akwai shi. Na hudu kitabul ilal lil imam Muhammad bin Isa at-Tirmidhi. Na hudu shine littafin al ilal na babban malami Muhammad bin Isa at-Tirmidhi
المتوفى سنة 79 هجرية wanda ya rasu hijira tana da shekara 279 shine na Imam Tirmidhi to kaga wannan shi ma yana nan kuma mujalladi ɗaya ne katsal yana da kyau ƙwarai nabiyar kitabu ilal hadith lil imam al hafiz عبد الرحمن بن أبي حاتم الرازي المتوفى سنة 27 و300 هجرية طبيع على نفقة الشيخ محمد نسيف الطبعة السلفية ومكتبتها في جزئين سيقوم للتاف الإلل إلل الحديث نبب مالمي الحافظ عبد الرحمن بن أبي حاتم الرازي واندى يا فشهر هذا أبو حاتم الرازي دهك هكا في سننسا يا رسي جراتنا رشكرا للي أكو دا أشرن دا بقوي كاكا منا مصو واكينا واندى وانا أمبغاشي abisa safon sarin na Sheikh Muhammad Sanif wanda aka buga shi a matabata as-salafiya wa maktabatuha aka yi shi fi juz'aini juz'i guda biyu na shida kitabul ilal alwarida fil ahadith an-nabawiyya lil imam al-hafiz ali ibn umar ad-darqutni المتوفى سنة الخمس سنة 85 و300 هجرية وتوجد منه ابن النسخ مخطوطة سيقوم إلى الواردة في الأحاديث النبوية واندوانا للتابي نبب مالمين علي بن عمر الدارقطني wanda ya rasu hijira tana da shekara 385 watujadu minhu nasku maktut akwai naska wanda take maktuta a cikin sa mana kenan kila ba buga shi gaba daya ba wannan sune mafi shahara don dama yace ashar mafi shaharan abinda aka wallafa wanda ya kawo ko kuma wanda ya samu أو جنسا مواطن الإلة وأمثلة عليها غاورا رأي إلا إناني أكي سامي إلا تكين حديثي غاورا رأي نند قومي سالي الإلة في الحديثي إلا فاتكين حديثي قد تكون بالإرسال في الموصول ينا إيوا ونمالمي حديثي ني موصول سي إرسال سا كاغا إلا منيني إرسال سا hadisi ne aka same shi daga wani daga wani daga wani daga wani daga wani daga abdullahi dan abbasi daga manzon Allah misali kenan kawai da wani yazo daga nan misali tunda muka ce daga abdullahi dan abbasi sai mu dauke ruwayan irin atau dalibin abdullahi dan abbasi ne daga atau sai ya ce ana ta sai ya ce an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaga ya tsallake wa ibn abbas kaga hadisi ne mausuli ya kawo shi mursali to kaga wannan illa ce domin shi a tsau bai zamani da annabi ba yayi yaji kaga bai ji ba wanda in yayi irsali zai iya sa malamai su ce hadisin mursali ne mursali ko da'ifi ne bayan kuma hadisin mausuli ne to kaga wannan shine muhallin illa na farko irsali fil mausul malami yazo irsalin hadisi alhali kuma hadisin nan mausuli ne alwaqfi fil marfu'i hadisi ne marfu'i sai ya kawo shi mauqufi shi ko ha misalin sa ba kamar misalin tunda nayi da Abdullahi dan Abbas riwaya ce daga Abdullahi dan Abbas
daga manzan Allah. Amma da wani yazo yace ana ta an ibn Abbas sai ya share manzan Allah. Sai zaman to yanzu maganar sai a ruwaito ta akan maganar fatawar Abdullahi dan Abbas ce. Alhali ko maganar ta manzan Allah ce. Kaga yayi waqafin magana kuma a marfu'i. Abi dukhuli hadithin fi hadithin ko kuma ya shigar da wani hadisi cikin hadisi ya dauko hadisi ne na Abdullahi dan Abbas kila yayi ko rabin sa ko wani kwata daga cikin sa sai ya wuce madadin ya ƙara sa hadisin kila sai hadisin Abdullahi dan Umar ya zo masa sai zama farkon hadisin na Abdullahi dan Abbas ne amma ƙarshen na Abdullahi dan Umar ne ya shigar da hadisi cikin hadisi aw wahami wahimin ko kuma wahami wani marwayci ya dauki ya fahimci kaza alhali ba haka bane misali hadisi cikin nasa'i wani mutum ne dan kabilar anazata anaza kabila ce kawai da yazo Imam An-Nasa'i yana hadisi to a lokacin da Imam An-Nasa'i yake yin majalisin da yake zama ana cika har waje dan haka ana sa mai abun nan da yazo hadisin Anas bin Malik yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufin zai shiga bandaki fa ahamilu ana wa gulamun misli idawatan wa anazatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka dauka masa dan jallo na ruwa da gora sai ya je shi shiga bandaki ya zo yayi alwala sai ya kafa gorar yayi sallah to tunda Anas bin Malik a hadisin ya ambaci manzo Allah yayi sallah ila anaza kawai shi wannan marwayicin daidai sai babin falalar kabilar kaga magana ko menene falalar kabilan ku a cikin hadisin yace manzon Allah yayi sallah zuwa ga anaza kaga ya dauki anaza kabilar suban kuma anaza na gora ne kaga ya wahamta aza wahamu da aka wahamu wahimin aw gairi zalika ko wani wannan mimma ya tabayyana lil arif bi hadha sha'an daga cikin abin da zai bayyana wa masanin wannan sha'anin min jam'i turki wa muqaranatiha ta hanyar hada hanyoyin hadisi wa muqaranatuha da yin muqaranar sa ya hada wannan hanyar hadisi ya hada wannan hadisin sai gani yanzu ka dauki hadisin Jabir dan Abdullahi na tafiyar da aka yi da shi a daliban Jabir dan Abdullahi mutum 10 suka ruwaito hadisin to mutumin 10 nan sai ka dauka ka hada kai muqaranar su zaka jajjona ruwayan sai kaga ta fita da kyau saboda wasu sun samu wahama ciki to kaga haka ne mabocin wannan sha'an din shi zai dauka ya dauki hanyoyin ya hada su sai muqaranar su wa min qara'inin tanbamu ila zalika daga cikin qarinoni ne zai dunkule haka sai gane cewa a sanadi kaza ko a hanya kaza akwai illa a hanya kaza akwai illa wa qad qasama al-hakim fi kitabihi ulumil hadithi imam hakim ya kakkasa a cikin littafin sa ulumul hadith me ya kakkasa ajnas al-ilali ila asharati ajnas jinsosi na illoli ya kasa su zuwa jinsi 10 naqalaha bi amsalatiha as-Suyuti fi tadrib ar-rawi Imam as-Suyuti ya ciro su da misalan su a cikin tadrib ar-rawi wa jama'u dhalika wato tarin haka shine an takuna al-illatu fi as-sanadi wahdahu na daidai a ce illar a isnadi ne shi kadai
أو في المتن وحده ko kuma a matani shi kadai aw fi sanadi wal matani ma'an ko kuma a cikin isnadin da matanin dukan su ga misalin sa kar mu shiga misali to shikenan